Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. A matsayinka na ɗan Najeriya. Ina sauraron ki. Kana da labarin cewa ana bin ka bashin? Ni ba ni ake bi ba, nawa ne ake bin kowane ɗan Najeriya? Aƙalla naira na gugan naira har naira 165? Waye ya ciyo mana wannan bashin mai yawa haka? Sai shugaba Buhari. Shugaba Buhari ka ba da kuɗin na a biya ƙasashe bashin da ka ciyo kafin ka sauka. Ba za a ba da kuɗi ba. Me yasa ba za ka ba da kuɗin ba? Yanzu dole sai an yi bincike. Amma gaskiya ban ji daɗin wannan maganar. To dawa ce ka ciyo mana bashi. To ai dole ce. Talakawa suna cikin kunci na tsadar abinci da rashin zaman lafiya a ƙasa. A nema mana zaman lafiya, a nema mana sauki. Abun ba daɗi yakan saka raina baci. Kuma wallahi ba za mu kyale ba, muna da murya kuma ya zama dole a ji. Tokonmu da kwarkwatonmu mu yi magana ta yadda dole za a ji. What? Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har yau dai ni ne naku wanda kuka fi sani da Sule Goma. Ina mai farin cikin sanar da ku sabon YouTube channel wato taurarin TikTok wanda da kuna zuwa ku je ku kalla. Akwai bidiyoyi na TikTok na nishadi sosai. Ku je ku yi subscribing ku danna alamar kararrawa yanda da zaran ya dora muku sabon shiri zai zo gare ku. Kar ku manta sunan channel din Taurarin TikTok TV. Nagode. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.